To assalamu alaikum warahmatullah, sunana Kabir Plaza daga hausanaija.com ko in ce Hausanaija TV. A yau za mu muku bayani ta yadda za ka iya mai da wayanka ta Android ya koma system. Na san za ku yi mamaki matuƙa sosai. To ta yaya za a ce Android ta koma system? Ta yaya zan mai da shi? To wannan abun mamaki bane ma, domin ana samun ci gaba a duniya. Ta yadda za ka iya mai da wayanka ta koma Android, yadda aka mai da Android ɗinka ta koma system. Yanzu dai kun ga wannan Android ɗina ne kuma na mai da system. To ta yaya za ku kuma ku mai da Android ɗinku ta koma system? Domin sanin yadda ake wannan abun, to ku biyo ni zan koya muku a yanzun nan ta yadda za ku iya mai da Android ɗinku ta koma system a sauƙaƙe. Duk wani abu da ka sani na Windows, ya danganta da ma Windows ɗin kake so, in Windows 10 kake so ko Windows 7 ko Windows 8, duk Windows ɗin da kake so za ka iya install ɗin shi a wayanka kuma ka yi amfani da shi kamar yadda kake amfani a system ɗinka. To da fatan za ku biyo ni domin ku koya muku yadda za ka mai da wayanka ta koma system. Da farko kana buƙatar wani application da ake ce mai GPC sim. To wannan application shine zai baka damar ka installing ɗin kalan Windows 7, Windows 8, Vista, Starter da Windows 10 da duk kalan Windows da kake so ka installing ɗin shi a kan wayanka, shi zai baka da dama. To da farko aka je Play Store ka yi download ɗin shi. Bayan ka download ɗin shi ka installing ɗin shi sai ka shige shi kamar haka. Wannan shine page ɗin farko da zai fara nuna ma, wato alama ka bada information da wasu abubuwa na kan wayanka, za ka danna yes. Sai ka taɓa ko ina screen ɗinka domin ya je nan gaba. Yau wannan shine asalin Windows da ya danganta, anan za ka zaɓi kalan Windows ɗin da kake so ka yi installing a kan wayanka. Kaddara misali ace kana so ka yi installing ɗin Windows 2, kun ga na mai da shi zuwa 2. In ka taɓa zai kuma Windows 3.1, Windows 95, Windows 98, Windows 2000, Windows Me, Windows XP, Windows Vista, Windows 7, Windows 8, Windows 8.1, Windows 10. Ya danganta da kalan Windows da kake so ka yi installing. Misali bari mu gwada yin installing ɗin Windows 7 tunda shine yanzu majority ko kuma aka ce aka fi amfani da shi. Bayan ka danna Windows sai ka danna Start. To wannan shi zai bada damar yin installing ɗin duk wasu application da duk wasu abubuwa da na Windows 7 a cikin wayanka. Za ka jira shi na 'yan mintoci a lokacin da ke installing ɗin application ɗin a cikin wayanka. Yawwa, to yanzu duk wani application da duk wasu abubuwa ya gama installing ɗin shi a wayanka. Yanzu shikenan ka gama installing ɗin Windows 7 a wayanka. Za ka jira shi ya gama loading. Wow, to kun ga yadda Windows 7 yake ya gama buɗewa. Yawwa, to yanzu ya gama buɗe Windows 7. A daidai ta nan gefe zai baka dama uku, akwai na hannu in kana so ka yi amfani da hannu, in kana so ka yi amfani da mouse akwai mouse, shine ya gan shi kamar nan, za ka yi amfani da shi kai taɓa inda kake so, ga right click da ga left, za ka taɓa inda kake so. To kun gani? A nan za ka shiga duk inda kake so game da system, game da kamar system ɗin, kamar yadda aka amfani da system haka ka yi amfani da wannan waya. Kuna kallo kun gani?
To duk wani abin da kake buƙata ko kake so na system duk za ka same shi a wayanka, sannan kuma za ka shiga ko'ina da ko'ina. Kamar yadda dai kake amfani da wayanka haka za ka shiga wannan application ɗin, kuma za ka yi amfani da shi ta ko'ina. In misali kana so ka fito da keyboard, kun ga yadda ka fito da keyboard. Na shiga browser. To haka dai application yake. Yanzu dai ka install ɗin Windows 7 a cikin wayanka. Ina fatan kun ji daɗin kallon wannan bidiyo, da kuma ina fatan za ku share ɗin shi, ku tallata ma abokananku da wasu abubuwa makamantan haka da abokanan arziki. Da fatan kun ji daɗin wannan bidiyo kuma za ku yi subscribe ɗin channel ɗina, wanda zai bani daman ƙara kawo muku wasu sababbin fasaha da ya shafi abubuwan system da abubuwa abin da ya shafi wayoyi da abubuwan system da wasu abubuwa makamantan haka. Ina fatan za ku subscribe ɗin channel ɗina Hausa Nigeria TV. Na gode, ku huta lafiya, na bar ku lafiya.